kagon ga shine ake ce ma gamshi a magajin zama suru arna masu ma mutum lungu sadda kagon da ake ce ma gamshi kai zai rana daga asabar sai lahadi arna masu ma mutum lungu sadda gobara sa mutum lungu gaban karkuwa sai ko ba shi kuma ga azaban ka balle ka buje wani da aka kana tsoron ka yawa mai magani in ba matsala za mu iya ma tambaya to ana yi mun tambaya ya mai da macijin gina mai da macijin iya so sai a ji daɗin tambaya ana ji kace kuma ka sha ga nono ba a wannan nono ko a hura ban sha ba yawwa kaman shi wannan macijin kawai kuna wasa da shi ne ko kuma akwai wani abu da kuke saida yawwa ban da wasa da maciji akwai abubuwa kala daban-daban na ban mamaki wanda a zo a gani muke saida ka ga yanzu ban maciji ina ma barna cikin gona ko koma baya maciji na ma barna cikin gona ko cikin gida ko ya hana kowa da kai da ɗanka wasu nan an yi a kama yayi kowa yayi ya kai kama lalle an ka kira ni dan gado lalle ko ban sai da magaji na ba ko ni kaɗai Allah da ina ya kama haka maciji kan nan muna ba da maganin aljanni muna ba da maganin sammu muna ba da maganin baki muna ba da maganin kanmu baka muna ba da maganin ketara muna ba da maganin jiwa muna ba da maganin ƴan zanzana ko da a ce budurwa ce ga ta shan kowa cin wanda ya rasa amma da na yi magana da sarmai an yi magana a cikin kakuri da ya tayin Allah rabe kadirawa kuma sai an mance magana dan daga murya watan aljani ne ya aure ta ita ma Allah da akwai magani za a hada mata sha da turare da wanka Allah da an ka hada mata wa'annan matsarta tana zuwa ƙarshe masha Allah kan nan kun banda an gara iskoki muna sai da maganin zai sanyi istoma ciwon ciki kumburin ciki ko kura ko kananan kuraje ko maganin kajin ko macen da tana bulitin yanzu ta bar bulitin ne kawai ta lalace in Allah da ko maganin ke bada ko kariya ko tambace kariya ko ta kai shekara nan Allah da ko ciwon ba ko ciwon kawa ko haka karka ne ke ma ciwo ko ciwon ko ciwon idanu gare kan Allah da in ka zo ka kungiya ta mai suna ATPN ko Allah da an ka hada ma magani mai kyau wanda Allah zai sa ka ji daɗi kama annabi salatu in Allah da kana sha kana gode okay kungiya ce gare ku kungiya ce mai suna ATPN kenan akwai lambar da za a iya samun ku akwai lambar da za a iya samu ita ce 77 07 75 43 kuma zan ƙara bayyana ma da hausar wani bai iya ganta da faransai sabilin misali ko 'yan Najeriya ko 'yan ƙetare gaskiya kana iya cewa 75 0 da bakwai sai ka ce kuma 75 77 da harko 77 0 da bakwai sai 75 sai 43 Allah da in ka kira ga wagga lamba ta ce ita kuma ka ga lambar mai gidana ita ce ake cima katurben kat katurben tura turan wi suwa sansis zan fassara da Hausa 84 83 38 66 Allah ya rabu ga lambar cikin bidiyo da ka kira kana samun kowane lokaci muna aiki masha Allah in dai ba ka aiki muna sallah ɗan magani ba kowane lokaci muna aiki in Allah ya ma'ana shi ko wannan aikin ka koye shi ne ko ka gade shi ne ni dan gado na gade shi ne wajen kowa wajen uba kahi na koya wajen uba sarkin baka wajen uwa kuma ta hakan gari harka boli dai ne kwata ne kaga na gada duka kamar a ce ma shi ka inda ta tsibiri tsibirin maradi kenan a to masha Allah a lalle ku yan gado ne kenan yanzu shi wannan macijin da ya kai wannan mallakin ka ne na kanka wanda ba shi bane dan akwai ya tsara ne akwai manya suna can gida wanda in kana iya sai in kuma kana so a zo a gwada ma koko kana sai koko sun zo sun sha maka cikin daji cikin gona ko cikin gida ko cikin anguwannin ku ana yawan ganin mace lalle kai ko ba kama ba akwai maganin da aka ba ka ka kira da wajen ramu kuma to bari ganin hina wacewa samu laya a annabi sallallahu alaihi to masha Allah to kamun wai mu rihe da kai shi macijin za mu iya ƙara ganin shi dan mu san wace kala ne za ku ƙara ganin shi kuma sai na ga
kaji ana cewa gamshika gamshika ita ce rana ka wanga shi ce an ka buga da an yi minti 30 ba kai ga likita ba ma dan ka a to ai misali ni da ke dauka ba zai mun komi ba ko a kai bai ma komi a to wanga shine in ku biyu ne ya cizi guda wallahi kan ka tai gida ka garo wallahi in ka zo baka ciwa ga dan uwanka ne ko sai zaka ga ka taso a rika cikin ya ku wanga can wani gari ne ana cinye madarin wa kura wata gani ba kuran sa ta zo ta taka shi kai sai kama abulansa yana kama abulansa wallahi ba ai minti 15 ba ka san ya kukumure ke da ka kukumure shi naman ya bai ci haka an kabar yana naman na bai ci ruwa haka na an kabar mu Allah ka gan shi kuma da tsan mutum duk tsan mutum ya yi ka gan shi a gaskiya a gaskiya masha Allah to don haka za mu barka lahiya duk da wanda yake bukata dai kuma ga magani ga lamba sannan kuma ga sarkin bori shi ma ya zo ga nan tsaye sarkin bori na nan balafon shi ne ake ce ma sarki makanka bayani usuhu yaro to masha Allah to mai magani masha